alaikum wa rahmatullahi barka da zuwa na gabas Global Ventures Channel da Global Digital Community take kawo mana fasahohi da kuma hanyoyin samun arziki na zamani a gurguje a cikin wannan bidiyo insha Allah ina so zan yi mana bidiyo ne akan yadda zaka saya ton daga cikin Binance dinka ka tura shi zuwa cikin Ton Wallet kamar Tonkeeper ko My Ton Wallet ko kuma Ton Space Beta da sauransu domin yin amfani da shi a matsayin gas fee ko karka saye da sayarwan shi kana sayarwa da jama'a da za su yi amfani da shi a matsayin gas fee ko domin holding zaka iya zuwa cikin Binance Exchange ka saya shi wannan ton din wanda kamar yadda muke gani gashi yanzu ina kan bude cikin Binance Exchange nawa idan Binance Exchange ɗinka ya bude kana da buƙatar ka tanadi USDT ɗinka da zaka je wurin spot trading wurin trade kenan ka saya shi wannan ton ɗin ya danganta da price ɗin da yake a lokacin da zaka saye shi saboda haka zaka iya zuwa wurin buy kamar yadda muke gani kai placing buy order kai executing kamar da yanda muka sha yin video na yanda ake gudanar da saye da sayarwa ba sai na maimaita mana ba a halin yanzu insha Allah sai ka saya ton ɗinka so idan ka saye shi zaka je wurin wallet idan ka je wurin wallet zaka samu cewa kana da wannan ton ɗin a cikin balance naka kamar yanda muke gani yanzu duk da na rufe asset amma kuma akwai balance na notcoin da su ton da shiba da sauransu so idan ka zo kan ton ɗinka a nan wurin akwai deposit withdraw buy da transfer zaka yi clicking wurin withdraw idan ka yi clicking wurin withdraw kamar yadda muke gani a nan wurin zaka taba withdraw crypto ne idan ka taba withdraw crypto za su ce kai selecting wani asset ne kake so zaka cire so kun ga a nan wurin mu muna so zamu cire ton ne so idan muka taba kan ton gashi za su ce ka saka biya crypto zaka tura shi ko biya email address so zamu tura shi biya crypto sai kai selecting biya crypto so idan kai selecting biya crypto za ka ga a nan wurin dama ya ton network ne gashi nan ton network ga abin da za su charge ka nan wanda idan muka duba charges din is 0.02 ton wanda bai wuce $0.09 ba a halin yanzu wato bai kai $0.1 ba so suna da less charges gaskiya an kai comparing da su Bybit da sauran exchanges saboda haka a nan wurin yanzu abin da muke da bukata mu dauko shine wallet address din mu sai mu je mu dauko mu yi copy na wallet address din mu zo mu yi posting din shi a nan wurin so sai mu tafi cikin ita Tonkeeper namu kenan ko kuma My Ton Wallet ya danganta da wallet din da kake so zaka tura ni yanzu kamar yanda na faɗa mana zan tura shi cikin Tonkeeper ne so sai ka zo cikin Tonkeeper din ka sai kai copy wallet address na ton idan ya bude maka so kamar yanda muke gani gashi yanzu Tonkeeper din mu ya bude sannan a nan wurin muka duba zamu ga gashi akwai Toncoin wanda abin da muke da shi a balance na ton din mu bai wuce 0.19 ba so idan ka taba kan shi kamar yanda muke gani idan ka taba kan shi kamar haka zaka ga akwai send akwai receive sai kai clicking wurin receive idan ka taba wurin receive zaka ga wallet address da zaka yi copy sai ka je ka turo wannan ton din da kake so zaka turo kamar yanda muke gani gashi zaka yi copy idan muka yi clicking wurin copy shikenan kai copy na wannan wallet address din kamar yanda muke gani gashi nan address copied shikenan sai kai minimizing sai ka koma cikin Binance ɗinka idan ka dawo cikin Binance ɗinka zaka zo nan gurin da aka ce ka sanya wallet address sai kai posting din wannan wallet address din idan muka duba zamu ga gashi yanzu nayi posting din ta ita wannan wallet address shikenan yanzu a nan wurin zaka zo ka sa memo amma kun ga tunda wallet din da zaka tura kamar Tonkeeper My Ton Wallet Ton Hoof da Ton Space Beta da sauransu ba sa buƙatar memo dama memo is optional sai idan exchange ne zaka tura za a buƙaci memo so saboda haka baka da buƙatar memo sannan sai gurin withdrawal din zamu ga minimum amount da zaka iya withdrawal na ton is 1.8 sai ya kai 1.8 withdrawal nashi saboda haka a nan wurin zaka saka adadin amount din da kake so zaka yi withdraw mu a nan wurin zamu yi withdrawing maximum balance namu ne gaba daya kamar yanda muke gani gashi yanzu mun sa maximum so idan ka saka maximum shikenan sai ka zo sai kai clicking withdraw a nan wurin idan kai clicking withdraw kamar yanda muke gani zai yi loading zai nuna maka kai confirmation na wurin za su na maka cewa you did not fill memo so make sure idan dai har akwai memo exchange ne zaka tura so ka dauko ka sa so mu yanzu zamu ce submit domin wannan zamu tura cikin web3 wallet ne saboda haka bata da buƙatar memo insha Allah so shikenan gashi nan zai nuna maka confirmation page kamar yanda na faɗa da network da wallet address da adadin da zaka tura da fee din da za a dauka da wallet din da za a cira daga spot wallet namu shikenan sai ka ce confirm idan ka ce confirm za a nemi ka sanya authenticator da kake amfani da shi na email address ko kuma Google authenticator ko phone number ko kuma press key kamar irin thumbprint da sauransu shikenan ko password da zaran ka shigar duk wanda dai kake amfani da shi kamar yadda muke gani ne yanzu zan yi verify da pass key ne na fingerprint so shikenan da zaran ka shigar da thumbprint naka ko ka shigar da two factor authenticator ɗinka dai shikenan transaction din zai yi submitting insha Allah kamar yadda muke gani gashi withdrawal is in progress estimate time din da za a yi receiving din shi idan muka duba zamu ga ƴan mintuna ne insha Allah nan da ƴan second kuna zaka ganshi yaji yayi dropping a cikin ita waccan wallet din ta cikin Tonkeeper idan kai viewing din history din a nan wurin zaka ganshi yana on progress kamar yanda muke gani gashi nan the transaction is processing abinda zamu yi receiving shine 4.98 kun ga ya kai 5 amma za a cira gas fee na 0.02 saboda haka ya zama abinda zamu yi receiving shine 4.98 sannan ka tabbata adadin abinda zaka saya ka tura ya kai 1.8 kusan almost dai sai kana da kusan 2 kenan sannan zaka iya withdrawal din shi daga Binance insha Allah sai ka tura cikin duk wallet din da kake so kamar yanda na faɗa domin kai amfani da shi a matsayin gas fee ko kuma ka rika sayarwa zaka iya participating a sana'a na saye da sayarwan gas fee shi ma insha Allah akwai video da zamu yi uploading na yanda ake participating a irin wannan saye da sayarwan na gas fee domin ka rika turawa ƴan uwa da abokan arziki gas fee idan suna da bukata
yana nuna maka completed shikenan yana nufin ya riga da yayi completing kenan wannan transaction din shikenan sai ka yi minimize ka koma cikin ita Tonkifa ɗinka kamar yanda na faɗa mana inda ka tura shikenan insha Allah zaka ganshi ya riga da ya sauka. So kamar yanda muke gani gashi yanzu Tonkifa ɗin ya bude kuma idan muka duba zamu ga gashi in muka zo wurin history na Toncoin gashi mun yi receiving from Binance gashi nan 4.98 gashi nan har ya riga da ya sauka. So wannan shine yanda ake turo gas fee insha Allah daga cikin Binance exchange ko Ton amin domin yin holding din shi ko kuma yin amfani da shi a matsayin gas fee ko kuma ka riga saye da sayarwa kana tura ma wasu wanda akwai video na musamman shi ma da muka yi akan yanda ake gudanar da saye da sayarwa Ton idan kana da bukatan yan uwa da abokan arziki ka siyan gas fee na Ton a wurinka ka riga tura musu insha Allah akwai video guide shi ma da muka yi. So wannan shine insha Allah yanda zaka turo Ton dinka kuma zai shigo cikin ita Tonkifa dinka ko kuma my Ton wallet ko Ton Space beta safely insha Allah. Ga waɗanda suke sababbi ne a cikin channel din mai albarka muna roƙon su da su danna mana subscribe su danna alamar ƙararrawa mai all domin samun dukkanin bayananmu da zarar mun dora.